wallahi. Hajara, wai da gaske wannan shine mijinki? Ƙwarai shine. Lafiya me ke faruwa, kin san shi ne? To Allah dai ya kiyaye. A ƙawata. Dan Allah idan da wani abu a ƙasa kawai ki gaya mu. A ƙawata. Ki hakuri, gaskiya ba zan zama silar rabuwar aure ba. Kin ga ƙawata, kwantar da hankalinki kawai. Dan Allah mu ba wannan magana. Samira, idan kina son hankali na ya kwanta kawai ki gaya min abin da yake faruwa. Ƙawata, wallahi in ban da kin takura min ba zan iya faɗa miki wannan magana. Kin ga dan Allah ki daina ja min rai, kawai ki gaya mu. Hajara, wannan mijin naki Sani da ke ganin sa, cutar kanjamau ce da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ku ta nan fata sun tudu wallahi ta yi kyau ina gaya Allah ka garanti. Sannan ke da zuwa gimbiyar mata kin fayi kyau Allah. Wai dama kai ne mai nema na? Ni ne. Ka san kin yi mamaki go? Ka san abin da nake so na gaya maka? Sai kin faɗa. To wallahi tun wani ka fita sabgata in ba so kake in yaga ma rigar mutunci ba. Hajiya Zuwaira kenan. To ki a tunaninki wani mutunci ne da ni ban da mutunci. Ko ban san yanda ake samun shi ba sai dai in ki koya mu. To ai daman na san baka da shi saboda haka ni ina da shi kakka zo ka bata min mutunci. To hakan ma yayi. Kin ga idan muka jo ne sai ki sai min mutunci ko ki nuna min yanda ake yi su sai in iya ta ne. Kai? Waye haka zan gani? Gida barka da rana. Ku gaida baba dan kaniyar. Ina wuni baba? Alhaji na yi. Kai, Zuwaira, wuce ki tafi da. Wuce. Kai, abinda zan faɗa maka, kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Kar in sake ganin ka wajen yarinya ta. Yata ba abokiyar neman ka bace. Ka kiyaye, in ba ka baran ka zai ɓaci. Na gaya ma. Tambayar ki nake yi tun ɗazu kin yi mun shiru. Uban wa kira ki ɗazu a waje? Tambayar ki nake yi ko ba za ki buɗe baki ki mun magana ba? Wallahi momi ni ma ban san su ba. Baki san su ba? Har za su aiko a kira ki kuma har ki tayi kin ga Zuwaira ki fita daga ido na. Wallahi idan ba haka nan ba sai na miki dukan tsaya a cikin gidan nan. Momin ki ya hakuri. Kin ga anti tunda ta ce ki haƙuri. Ki haƙuri maybe samarin nan ne waɗanda ba su san mutum anya ba su tare shi kawai ki haƙuri.
kin ga Kubura, ki banni da wannan yare idan ba mataki na daukan mata ba za ta bari ba za ta iya jami abun kunya a cikin unguwan nan da kike gani ga unguwan nan da mugun tsegumi kuma ke kin sani a ci yarinya ba ta jin magana wannan ya kira ta wannan ya kira ta ki fita daga ido na ki fita. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Ya na ganku haka cirko a tsakar gida ina za ku je ne? Alhaji kenan kai ko an dingini ni ta maka magana baka ganewa ba ma wannan ba yanzu tukuna wannan yarinyar da ka fita waje tare da su aka ganta tare da wadansu yara ne amma na dau mataki na yi maganin abin kaga irin abin da nake gaya maka Alhaji amma kana dauka abin kamar wasa a dinga sa mu yarinyar ga ido ana kulawa da ita in ba haka nan ba za ta iya janyo mana abin da bamu sani ba Alhaji. To Allah kiyaye ke Zuwaira. Na'am baba. Shiga ciki. Ko kuma ina za ku je haka? Za mu je gidan nan. Hajiya ba kya jin magana. Na faɗa miki ku janye maganan zuwa gidan mutanen nan. Mu zauna mu finding din solution mu dauki mataki a cikin gida tukunna. Na ce kar ku je gidan mutanen nan. Alhaji in dai baka iya samun baki ka taimaka min game da ƴan uwata to ni ka kyale ni. Babu ruwanka ka ja bakin ka kai shiru duk abin da ka gani tunda kai ka zama hoko. Baka yi aikata komai ka ja bakin ka kai shiru. Na yi gum wadda ba fanko ba da lafiya. Mu ji kuma. Na yi shiru. To wallahi tallahi baka isa ba. To ni zan je wajen aiki. To shikenan mai gida a da lafiya. Yana kin canza fuska? Mai gida tun dazu kafin kai wanka na ce ka ja mana ruwa a rijiya. Gashi gidan ba ruwa ko kaɗan. Wai ki ni zan ja miki ruwa? Da can ni nake ja miki ruwa? Zaki ci in ja miki ruwa? Ki wai ina tunanin ke tafiya ne? Wai kin san irin wahalar da nake sha an na fita? Da zaki ci in ja miki ruwa? Ke ba za ki riƙe aikin gida ba? Sai ya zama cewa aikin gidan ma tare da ke zami kuma in fita in je in nemo wanka miki. Amma dai kaga halin da nake ciki ko? Ciki na ya tsufa. Sannan kwakwaran sunkuyo ma bana iya yi ga mahaifiyarka tsufa ya kama ta. To idan baka ja mana ba zai ja mana ruwa a cikin gidan nan. Zaki bata min lokaci kawai. Da na san wannan maganar cewa wallahi da ban saurare ki ba. Baba ina kwana? Lafiya kalau. An tashi lafiya? Ina gajiya. Lafiya lau. Surutun me naji kuna yi ne ai? Wai ki duba ki gani wai da tsohon ciki wai za ta je unguwa. A'a bai dace ba. Ai zuwa unguwa yanzu ba nata bane. Inda cikin ta ya tsufa din nan bai kamata ta fita ba. Mu lokacin da muke da ai ciki da wata 5 ma an daina fita sai an haihu. Saboda ba a san irin abin da za a gamu da shi ba. To ko da kuka san muhimmancin aure kuka sanya aure yake ai kun fahimci haka. Yarinta ce za ta daina. To ni zan fita baba. Allah ibada sa'a. Allah ibada sa'a. Allah ya kiyaye. Allah ya maka albarka. Allah ya kiyaye. Illar baki kan ƴaƴan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Ke ku Hajara, me isa da tsohon cikin ki dinga cewa zaki fita? Ai fita bai dace da ke yanzu ba, inda cikin ki din ne ya duba kamata yi ki huta. Mu lokacin da muke mutanen da in ciki ya wata 5 ba a fita. Sai lokacin da Allah ya sauke ki lafiya saboda baki san irin wanda zaki gamu da shi ba. Babu kyau. Kar ki fita. Dama baba gidan barka ne na so in je amma na fasa. Yawwa, ko kefa ai gara ki dinga jin maganar mijinki. Shi zaki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Bari in tashi in je in ja ruwa. To.